Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. To masha Allah. Allahumma inni ta qalbi wa shrah li sadri wa dallaka bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wa la hawla la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Dan uwa, ga wani sirri mai albarka, wanda kuma wannan sirri mu duk sirrin da kuka ga mun kawo muku cikin wannan majmu'a tamu mai albarka, kundin asirai TV, kowa in yi satin zai rubuta kundin asirai TV ko TikTok ko YouTube, insha Allah zai ga wato profile ɗinmu. In Allah ya yarda, wannan sirri ne da dukkanin abubuwan da mutum yake bukata, wanda ma ba mu saki ba da wanda muka saki. In Allah ya yarda zai iya tuntuɓa mu ta lambar wayar mu, tana a profile. Insha Allah, kawai dai uzurruka ne da ayyuka yasa ba ma kawo surruka wato akai-akai. To insha Allah da ke dai a mana uzuri, amma duk lokacin da muka dan samu lokaci muna dan saki kaɗan haka. To masha Allah, wannan sirri ne na wato na tsarin gida, ma'ana abin da ake na tsarin gida, ko barayi ko yan fashi ko ha'inci ko masu ha'inci, duk gashi nan dai wannan sirri yana amfani akan hakan. To wannan da kuka gani an yi wannan rubutun haka, to a haka ake yin sa, wato na tsarin gida ne. In dai mutum ya yi wannan, to da yardar ubangiji shi da barayi ko fashi ko wani dukkan wani maha'inci to ba zai iya yiwuwa cikin gidanka ba, da yardar ubangiji. Dan uwa, duk abin da muka kawo muku wato cikin wannan gida namu mai albarka na kundin asirai TV, to wallahi ku gwada ku gani, saboda duk abin da za mu kawo muku sai mun gwada mun gani, mu dai a tattare da mu, ko ba haka ba. Saboda duk abin da kuka ga mun kawo muku mun san fa mai amfani ne, saboda yan uwa kuna gwadawa kuna gani. In kuka gwada kuka gani, to abin zai fi yi muku amfani, ko ba haka ba. To shine, to yadda ake yin sa, ana rubuta shi ne ƙafa huɗu a takarda guda huɗu. Takarda guda huɗu, za a samu takardu guda huɗu, layarsu ake yi. In aka yi layarsu, to sai a rarraba su gida biyar ake rabawa. Ma'ana aka yi laya guda biyar, karance laya guda biyar, za a binne sukuruwa tsakiyar gida, ma'ana kudu da arewa, gabar da yamma, sai kuma a tona tsakiyar gida shi ma a sa. To yan uwa, a daure ai wannan. In aka yi wannan, wallahi za a ga amfanin abin. In Allah ya yarda, duk wani mugun mutum da ba zai go cikin gidanka ba, da yardar ubangiji. Allah ya sa.